Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku bani hankulan ku yi zaune. Wata riga ce ake mata ɓarna, duk an kakkashe kafin aune. Ina makiyaya, ni nauna ya kira ne. Ina kuke manoma, ma na yi kira ne. Ina kiran ku ne domin Allah, kun ga zama lafiya jari ne. In kar ku yi faɗa ku ƙaunaci juna, ku wannan shi alkairi ne. Ina kuke manoma, kun noma shi alkairi ne. Kun noma ya zamo kun kare amfanin gona, kima ne. Kuma makiyaya ku ji tsoron Allah kiwo alkairi ne. Ban ce kar ku yo kiwo ba, amma ina jan kunna. A kula da dukiya ta mutane, ya zamo kar a yi barna, gan shuka ta mutane. Dukkan mu kun ga 'yan uwa, juna ne wata rana sai mu zauna tare. Wata rana ɗan manomi na san ‘yar Fulani za su zauna tare, akwai zama tsakani tare, a yi soyayya a zauna tare, har a yi aure a zauna tare, wata rana kaga ‘ya'ya sun jere. A zauna lafiya Fulani da manoma, zama na lafiya jari ne. Wata riga. Joda, an fito za a tafi kasuwa ne? Da Allah ba za ki damba ina so magana da ke minki daya. Ba zan iya tsayuwa in tattauna da kai ba. Oh, da alamun dai na miki wani laifi kenan. Baka min laifin komai ba. Kai ba zan iya tsayuwa da makaryaci ba. Makaryaci kuma kare mene mi? Wanda ka fara zuwa guri na, ce mini kai ka zo ne saboda ni. Ashe kai malamin dabbobi ne. Kaga ƙarya kenan ka mini ranar farko. Kai. Oh my God. Amma fa gaskiya kin burge ni. Haba. Sai sa ashe gaskiya take gaya min. Washe she kuma. Zuciyata mana. Kowane lokaci ko da ina mafarki takan gaya min cewa magaji je ka. Abin da zaka tare shi ne gaskiya. Wannan kaɗo kana da abin dariya. Wata riga. Bismillahi za na fara kira ne. Saboda abun da sa nake zan maka magana ko. Ina so ka yi magyoda magana. Ya kokari ya hidda miji ai maci aure. Don na ga yana nema ya fara kula yaran karo. Wani abu ya faru ne? Korai da gaske. Korai kuwa. Don na ga ya fara magana da irin yan bokon nan mara addini. Kuma yana nema ya ja hankalinki. Saboda haka na to bari in ja kunnanka. Hai kai ma ka ja kunnan shi don ni ina ya zan ja kunnan shi. Aradu Allah bai ji ba zan aradu Allah dan sa mace sauro. Insha Allah zan yi magana da su karka damu zan yi magana. Yawwa. Use. No use. Joda. Na'am. Dan kamar in tasu ina so zan yi magana da kai.
Joda, Na'am ina. kawunki mamu ta kawo mini ƙarar ka cewa wai kana kula irin yaran nan 'yan boko wanda suke zuwa daga birni su shigo shike rugar mu. A radon Allah inna wannan labari ba haka yake ba. Ba sai kin rantse min ba, na san halin shi, na san yana so ya shimma wata manufa ne a kanmu. To, duk da haka dai yana da kyau ki guji bakin mutane, domin bakin mutane hatsari ne. Kin ji ko? Haka ne. Ki kiyaye. In muka yi wasa so yake yi ya shi mutuncinmu daga ni har kai. Bin da nake so da kai, don Allah daga yau, kar ka sake kula kowa. In an aike ki ko an saki wani abu, ki je ki lafiya ki dawo, kin ji ko? Na miki alƙawari inna insha Allah ba za ki sake jin magana makamanciyar wannan ba. Allah ya yi miki albarka. Amin. Allah ya sa ki gama lafiya. Joda, ki tsaya ki saurare ni. Haba malam, wani irin jaraba ne wannan Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya, ka bi ni waje. Don Allah, don Annabi ka daina bina. Kinga, ni fa ba zan iya kyale ki ba sai kin saurari bukatata. Ha kashe? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wai kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni. Saboda ni wayanki ne, duk inda kika ji dole in bi ki. Kai ko zuciya ma baka da shi. Aikin cinye, bai sani ba? Kinga, ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba. Allah ya tsare ni, nema dan adam dan uwana azaba da wuta. Idan har ba za ki yi min azaba da wuta ba, ai bai kamata ki dinga yin azaba da kyama ba. Saboda azabar zukata ta fita ganga jiki zafi. Don Allah, don Annabi ka bar wurin nan, don ina ta tana shirin fushi da ni. Innaki, ta san da ni? Ana ga yaƙi kana ga kura. Don Allah ka bar wurin nan. To shikenan, zan tafi. Amma na so ki dan bani minti 2. Ni ma don Allah ka daɗe. Ba zan daɗe ba. Kin ji? Gaskiya ba na jin magana, taurin kai gare ni. Na gane me ke nufi. Kina nufin innaki ta hana kiki kula ni ko? Amma kuma kin ci gaba da kula ni, ko ba haka ba? Ya aka yi ka san haka? Kar ki damu da wannan tambayar. Sai wata rana kyamu wannan tambayar, kin ji? Amma ina so miki wata magana. Na yi mafarki da ki. Mafarki? Ƙwarai. Wannan wani irin mafarki ne? A mafarkin da na fahimci cewa kin yi amfani da wata dama, kin zama wata, kuma kin yi taimako. Amma abin tambaya anan shine kina da burin karatu. Ina da buri, amma na san hakan ba zai yiwu ba. Me zai hana shi yiwuwa? Hau mamu. Saboda aure zai min kwanan nan. Don haka bai kamata in sa burin karatu a cikin zuciyana ba. Amma ke kina son yin karatun? Sosai ma kuwa. Ba ni da burin da ya wuce haka a zuciyana. Na yi mamakin yadda mafarkinka ya zo daidai da burina. Kai shona, shi da na san hakan ba yiwa zai yi ba. Joda, kar ki bari wani abu ya sare miki gwiwa akan abin da kike niyyar aikatawa na alkhairi. Kin ji ko? Abin da nake so shine ki sa a ranki cewa abin da kike so ki zaki hoɓasa akan shi, zaki rika faɗi tashi har sai kin ga cewa kin cimma burinki. Bai kamata rayuwarki ta ƙare haka ba. A ce kullum ba abin da kike illa kiwo, ya kamata ki wani abu da al'umma ta amfana da ki. Hakika ka damun da farin cikin da ke cikin zuciyana, Magaji. Haka sha na fara ganin haske a cikin rayuwana. Hakika ilimi haske ne. Ko shakka babu. Joda ki zo, jikin innarki yayi zafi da yawa.
Inna. Me kawun naki ya shi? Yana nan zuwa ne? Allah da shi maka dogara, shi zai kawo mana ɗauki. Na? Joda, wannan ce ina taki? Ita ce. Ya aka ko bari jikina ta yi tsanani haka, ba kai ta asibiti ba. Ba mu da kuɗin da za mu kai shi asibiti. Tun da ya fara wannan rashin lafiya yake kwanci a nan. Da babbanmu na raye ne, sai mu kai shi asibiti. Ya kamata da gaske a kai ta asibiti. Zan kai ta idan kun amince. Wata riga Bismillahi za na fara kira ne, wance zan yi sai ku buɗe kunne, ku ba na hankulan ku yi zaune, wata riga ce ake mata ɓarna. Doktor, me yake damun da ni? Wato, tana fama da wata matsala ne a cikin zuciyarta. Wanda kuma idan har ba a ɗauki mataki na gaggawa komai zai iya faruwa. Wani irin mataki kenan? Tabbas za a yi mata aiki yau. Sannan akwai wasu magungunan da za a riƙa bata. Amma fa da ɗan tsada. Karka damu komai tsada shi, in Allah ya za a siyo. A yi mana bil ɗin kawai. Ok, to shi kenan. Yanzu za ku tafi da ita za ku je kashiya. To ba da mu. To mu je zo da. Ba da mu. Mu je. Na magaji ne, nisan da ban gan shi ba. Ni ma abin da nake so in tambaya kenan tun da magaji ya zo ya biya kuɗin asibitin nan ban shake sha idona ba. Joda, wa me ke damin ki ne ɗan kwanakin nan na ganki baki da walwala. Me ya faru? Inna, duk lokacin da magaji ya biya miki kuɗin asibiti ban shake sha idona ba. Iko sai Allah. To akwai yi mata wani laifi ne ba mu sani. Ba mushi laifin komai ba inna. Ya dai she mun je dawo. To ko za mu je mu neme ta ne ba da mun san inda take ba sai mu neme ta ba mu ba ta haƙuri. Ai ban sha inda zan je in neme ta ba. Lokacin da take zuwa bata gaya miki daga ina take zuwa ba? Bata fada min ba. Ta dai she mini an turo ta ne daga ma'aikatan aikin gona da kiwo. Iko sai Allah. To yanzu ita wannan ina za mu je? To da kaman kin san inda ma'aikatan yake da sai ki je ki duba ko za a dace a samu ta a buri.
Salamu alaikum. Sani da huta malam. Ya sani? To Allah tambaya nake. Allah ya sana sai. Magaji nake tambaya. Magaji? Gaskiya a wannan ma'aikatar babu wani mai suna Magaji tun daga sama a ƙasa. Yashe mini anan yake aiki. Gaskiya dai babu mai suna Magaji, amma anya kin tabbatar sunansa kenan Magaji? Sunan shi Magaji. Gaskiya ba anan ba, sai dai ki ƙara bincika. Kada dai ashe min ba a dashi ba joda. Ina anya ko Magaji ba aljani ba ne. Ina je ma'aikatansu na faɗi sunan shi, kowa shi min bai san shi ba. Aljani kuma? Me ya kawo batun aljani a cikin wannan zance? Ai ni dai na fi ga tunanin cewa kamar lokacin da take miki bayani baki fahimce ta da kyau bane. Shine abin da ya kawo wannan sabani da aka samu. Ina na fahimce shi. Ni fata na guda ɗaya ne ina Allah ya gwada mini ran da zan ga Magaji domin in gode mishi. Aminu. Kai, wannan lamari akwai ɗaure kai ba kaɗan ba. Joda. Na'am inna. Ta ga Magaji? Ban gance ba inna. Ba a gansi har yanzu? Har yanzu ba a gan shi ba. Hande in boni. Ha. Wata riga. Wata riga. Joda. Magaji? Na'am. Magaji kai ne? Ni ne. Amma ya aka kika bar shaninki ga su can za su shiga cikin gona? Sun yi mutane amfanin gona. Don Allah Magaji me yasa kai tafiya baka sanar da ni ba? Ba tafiya ne ba. Zuwa ne ganin gida. Kuma gashi na dawo. To ina roƙonka don Allah in za ka sake tafiya ka tafi da ni. Ashe zaki damu da ni haka? A yanzu ba ni da wani farin ciki sai naka. Ni dai ina roƙonka in za ka sake wani tafiyan ka tafi da ni. To je ki koro su kan su gonakin mutane. Kin ji? To mu dai babu abin da za mu she maka Magaji. Ka yi mana abubuwan da mu zata ba. Mun gode Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya ka da abin da fiye da abin da ka yi mana. Amin. Amma wannan ayyuka kai ne. Ni abin farin ciki na shine an samu nasara a aikin da aka yi. To, ga Joɗana, ni dai ni na haife ta, don haka na baka ita duniya da lahira. Sai dai abin da ta rage maka kawai, sai ka je ka samu kawunta mamu, sai ku tattauna yadda za a yi. Ina son na maka wani tambaya. Ina jinki. Ina tunanin cewa kai ba mutum bane aljani ne. Aljani ne mana, amma aljaninki. Na san kuma sake yin wannan tambayar. To ina so ki san cewa ba daga ganinki na fara miki magana ba. Na dade ina nazartar ki lokacin da kike kiwo a nan gurin ina kallon ki har sai ne bincike akan ki tukunna. Sannan ne miki magana ran nan. Amma me yasa da na je ma'aikatan ku na tambayi sunan ka sai suka ce mu san me wannan suna ba. Ai Magaji kika ce. Magaji kuma ba sunana bane na yanka. Sunan mahaifin babana aka samu. Sunana na yanka Aminu Jafar. To me dalilin da ya sha ka ɗauke min ƙafa? Na je ziyara ne gida. Sai sace ga kwana biyu ki ganni ba. Haka ne. Yanzu yaushe ne za mu je ka gaida kawo mamu? Kawo mamu?
zan je in gan shi tunda na dawo. Allah shi gwada